This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only. Kafin nan mu fara bidiyon nan ina son kai farko ne ka danna subscribe sannan kai liking, sai kuma abu na biyu kuma domin saboda rubutun ya fito maka da haske da sauran yadda zaka na fahimtar rubutun domin rubutun zai dan dishi inda baka bi wannan matakan da zan yi. Matakai guda biyu ne. Na farko ka tabbata ka taba kan full screen din kana kallon shi in full mode wato kamar haka kenan. Hakan zai baka daman ka kalli bidiyon da haske, sannan kuma sai abu na biyu kuma ka zo na filin setting, musamman ga masu waya magwara mai computer ma zai dan bude mai dan ba zai kalla ba zai fito da wannan. Ka zo shi sai ka taba kan quality nan, sai ka taba kan quality sai ka zo filin a waya zai nuna ma high na tana ji high menene kai dai high din da zaka taba to, amma kaga a computer kuma zaka taba shi a 180 HD zai haske sosai amma kuma zai dan jama data amma ba mai yawa ba, dan saboda haka ka sa akan wannan high abun nan din ne zama to HD kenan. Na dai manta a waya ko menene yake nuna, amma dai na jin high picture quality ne ko high video quality and picture ne, ina ga hakan ne dai to kai shi zaka taba, sannan kasance ka sa shi a full screen zaka kalli rubutun zai fi haske. Na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mabiya channel din barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. A wannan bidiyon ina so in nuna muku yadda za ku yi hacking din Facebook account, amma kuma wannan na yi shi ne domin saboda da ya ilmantarwa yadda mutum za ka fahimci abubuwan, ba wai na yi dan ka je ka yi ma wani ba. Ina so makasudin ka wannan bidiyo shine ka fahimci yadda ake hacking din Facebook account, ba wai dan ka je ka yi akan wani. Mun ka je ka yi akan wani kan ba ruwa na, kuma ni ban yafe ma ba, kawai dai na koya ma domin saboda ka san yadda ake yi da kuma yadda za ka kare kanka. So yanzu za mu yi amfani da wannan website mai suna abun nan try hack me, wannan na akwai course din cyber security a ciki. So gashi ne da farko da suka ce mana why understanding how the web works is important. To attack web application, you need to understand how they work. Hacking website isn't some magical process, but does come down to knowing how a part of a website functions and being able to identify weakness to take advantage of. Once you have a good understanding of the fundamentals, you will learn about the techniques and tools used in hacking sites. If something is vulnerability, it means there is the possibility of it being attacked or harmed. If an application or system has a vulnerability, there is something that can be attacked or taken advantage of weakness. So first of all, yanzu gashi na mun shiga abun nan din mu, za mu zo nan ne da za ka taba biyu site ne shi ne zai kama wajen nan. To da farko dai kun ga suka ce mana gashi nan wajen nan suka ce mana hacking book face, wato sun juya abun da saboda kai kasance Facebook din kun gani. To sai suka ce try hack me vulnerability social media. So suka ce gashi na instructions suka ce you are an ethical hacker and it's your job to test for security vulnerabilities on Bookface. Let's look at taking over a user's account. So yanzu bari mu taba nan wajen nan kamar da kuke gani ne, social media helps you connect with friends. Wannan Facebook ne, so sun juya abun da daga face ne suka sa book before face ne, kun fahimta. Yanzu bari mu taba nan wajen nan mu kalla abun din. Shun gani gashi nan sun ba mu account inda za mu yi hacking, ga suka ce bin spring sunan abun nan din me shi, sunan username din me shi. Yanzu hakan nan bari mu copy shi, kun gani sai bari mu copy shi. To kun gani kace I like wannan nashi kenan, I like playing tennis, football and eating. I also own a book called Booklist. Okay, so kun gana da 125 friends. So yanzu kun gani suka ce Bookface lets users have public profile. If you notice the URLs, it's showing a profile's username. Let's copy this and see if we can reset Bin's password. So na me shine kenan Bin kenan. So yanzu bari mu taba nan wajen nan mu je next step. To next step abin da zamu yi shine suka ce instruction ga suka ce it's common for attackers to target the password reset functionality to look for issues that let them gain access to users' accounts. Enter Ben's username and click reset password. Yanzu bari ku gani yanzu yanda haka suke kenan, da sun zo nan wajen sun da musu riga sun copy abun nan ɗinka username ɗinka. So yanzu bari mu paste, to na paste gashi mun gani Ben spinning ba, kun ga suka ce you will be emailed a 4-digit code to verify it's you. That's tura mai da 4-digit code a email din shi kenan. So yanzu bari mu taba kan reset password. Suka ce username not found. Okay, akwai damuwa kenan ko. Okay, bari in kara koma baya. Ina zuwa gashi nan dai sunan me shi Ben Spring. Bari in abun nan gani Ben Spring haka ne fa. So bari mu cire space ina bari taba reset password. Ku cire yanzu not found. Okay,
wato in ga matsalan da muka samu gashi suka ce book let's okay gashi na kun gani a nan wajen nan kun gani then kun gani gashi ne da za ku kalla a wato a kama web browser kenan ba iya kun gani kenan zan zo sa beam.spring. So yanzu bari in je next sai yanzu na gano matsalan yasa bi abun nan ba yanzu bari in je next. To gashi nan wajen nan sai in sa dot kafin nan sa spring ne, ko kuma yanzu bari already ai dama ina da shi ne in sai a rubuta shi bari in paste din shi kawai sai in separating din shi da tsakanin beam da kuma spring din separating din su da abun nan da dot. So yanzu kun ga na sa dot shi kenan sai ta bar sai password. Kun ga suka ce code sent, we have sent you an email with 4-digit code. Suka ce sun ga shi instructions suka ba su anan suka ce account reset usually sends an additional code to the users. Suka ce email to verify that they actually triggered the password reset. Okay, Bin will have received an email with a 4-digit code, but we don't have access to his email. I wonder if we can guess the code. Kun fahimci abin da suke nufi. Suka ce yanzu an riga da an tura wannan bawan Allah da password din shi da abun din shi reset link kenan an tura mata email nashi, to amma kun ba mu da access da wannan email nashin. So yanzu zamu je ne mu ta guessing din wannan code din nan yadda suke kenan. Sai mu taba yanzu mu je next akan nan suka ga yanzu ga instruction da suka ba mu suka ce there are 1000 different combination of codes we can enter. We could try increasing them one by one. Then kun ga kenan abun nan da ake 001 then 002 then 003, but that will take forever. Try inputting any random reset code. To kun ga kenan yadda ake yi kenan yadda haka suke kenan suna amfani da guess number, wato number da za su fara ne daga 00 guda kusan sa wasu su dinga har wannan saboda kun ga code din guda kuɗi ne. To muddin inda kace za ka yi amfani da 00 ne kun ga demo number yana karo kun ga dole za a zo haɗe wancan number da ake abun nan, sai dai kawai dai Allah da ya kiyaye. So alhamdulillah dai gashi suka ce try inputting any random reset code. So kuma da sun ba instruction ba ko za mu je mu abun nan bane. So yanzu bari mu fara daga 001, bari mu fara da 001 mu gwada sai mu ce submit. Suka ce 001 is incorrect. Bari mu kalla web request na ga web request. Suka ce post account reset password 1.1. Ga shi nan suka ce user agent mozilla 0.5 host bookface.com, wato facebook kenan. Kuna fahimta ai ko? So bari dan dauke wannan abun karanta rubutun da yake wajen. Okay, I hope dai kuna gani ko? Gashi nan suka ce reset code. Yawwa gashi nan gani. Oh, okay, wannan ina bunna mana na request code ne. So yanzu bari mu sa 1002. Dan suka ci ba instruction din mu ta gwadawa har sai lokaci har zuwa abun nan da muka kalli suka ce is incorrect. So bari mu zo mu sa 003. Suka ce okay, ga instruction su sake ba mu sabon mana. Suka ce when you submit a code in the form your web browser made a web request showing below. Okay, gashi nan kenan ba, gashi nan wajen nan. So suka ce to bookface, wato facebook kenan. Ku dai kuna fahimta dai ko? To bari sake ce facebook bookface ne mazan na abun nan zaman to dai kuna fahimta. To with the relevant from data suka ce click here to break down the web request. Suka ce don't worry if you don't fully understand what a web request is yet, it's covered in a later type lab. Okay, no worry, yanzu bari mu ta break it down. Suka ce type of web request options suka ce can include get post, delete, and location to send data to further explained in HTTP in detailed. Try hack me lab. Okay, yanzu bari je next. To suka ce mana part of the request that tells the web server we are using a Google Chrome version 74 browser kenan ba. To suka ce gashi nan kun ga nan wajen nan. Sai mu taba next. Daga ga nan kuma suka ce telling the web server we want the website, wato bookface. Kuna fahimta dai ko? To sai yanzu mu taba next. Suka fahimtar da nan wajen suka ce kuma nan kuma wato the last kenan suka ce the data we are sending to the web server separate by the ant symbol. Okay, yanzu mu taba next. Okay, gashi nan kun gani suka ce this is the code you entered in earlier. Okay, bari sa done. Okay, yanzu so yanzu not ba tare da ɓata lokaci ba yanzu bari mu sake gwada dan suka ce mun ta gwada daga 1 zuwa abin nan har zuwa lokacin da za a dace. To yanzu bari in sa 3 yanzu sai in sa submit. Sai is incorrect. Okay, bari mu abun nan
it's not going to be possible to manually guess every code. So let's repeat the code web request we sent earlier, and each time increase the code value automatically. The process using the request repeater block. Okay. This process of trying different combination until one is incorrect is called brute forcing, a common attack in cybersecurity. Use the brute force tool with min 1 and max 10,000. Only for educational amfani daga number ɗaya har zuwa generate mana har number 10,000. So yanzu gashi nan zamu yi amfani da brute force. Yanzu bari mu sa number mu, sai mu sa minimum number mu bari mu sa 1, sannan mu sa maximum number mu sa 10,000. So gashi nan na sa okay, to ga sai sa brute force. So kun gani kun ga yadda haka suke amfani ko suke abun nan suka ce mun congratulations by brute forcing all code combination you are managed to get the code value to reset Bean's password. Each time you request a password reset, the reset code will be different and will need to be brute forced. Reset Bean's password to continue. Kun ga gashi nan ga web abun nan din web request din mu gashi nan kun gani ga nan code din da zaka tura mai. Kun ga yadda ake amfani da brute force kenan. Haka suke amfani da suke samun access da abun nan din ko Facebook din ko zo ka muku hacking ba tare da sanin ko ka zo kalla. Wani ma sai kalla ko abokin shi ne zai ga mai ai wani naga kuma ya naga ka canza hoton kan abun nan din kana kuma kana min wani chatting da bai dace ba, naga wani abun da ake activities da dai akan account ɗinka wanda bai dace ba kuma wanda ban san ka da shi ba. Shi kuma wannan mutum shi bai ma san ma cewa an yi hacking din account ɗin shi ba, sai a zo su diga bayan mutane wanda suke cin gari aka suna faɗa mai cewa gashi. So gashi nan sai yanzu bari in sa kun gani gashi nan suka ce code 0178 is correct. So yanzu bari in sa wannan code din nan. Yanzu bari in sa wani password ɗina a misali yanzu bari in sa book. Okay. Book. Okay, bari in sa reset password. Okay. Password has been reset. Suka ce min gashi nan wajen nan suka ce min this was a real world attack that before it was patched let you take over anyone's Instagram account. The hacker that found it report it to Instagram and receive $10,000 as a reward. Fata kuna fahimta dai ko? To no din sai na muku translating. So it's important you to understand how web application work. Once you have a good understanding of the web, TryHackMe will teach you about new cyber attacks and the tools used in the industry by penetration testers and security analysis. So yanzu kun gani gashi na bulletin, the answer to be TryHackMe tax is HTM brute forcing. Okay, so ga yanzu mun gama da wannan. Haka kenan kun gani yanzu hakan nan mun gama da wannan kenan, mun samu access mun canja. Yanzu muna so zamu je mu login din Facebook ne shi. So yanzu an gama da wannan issue din. So yanzu kun gani suka ce no need answer, suka ce make sure yanzu kenan kun riga da Nigeria nan to yanzu sai to complete. To nan kuma ka ce what is the username of the Bookface account will you taking over? Shine dan sa musu bring paste din shi, so in separating din shi da dot. Okay, gashi nan kamar yadda kuke gani, cire space da ciki. Okay, yan cire space da ke ciki sai in sa dot a tsakani. So kun gani gashi nan sai in taba submit. Kun gani suka ce mun your answer is correct. So sai nan kuma suka ce mun hack the Bookface account to reveal this tax answer. Okay, kun ga gashi nan wajen nan ne gashi nan ce wannan abu ne, yanzu bari in copy shi kamar yadda kuke gani haka. To kun ga yanzu haka sai in copy shi sai in je in paste. Fatan kuna fahimta. Haka suke bi suke kwace muku account ɗinku na Facebook. So kun ga ce mun correct. Okay, so kun gani sai mun je mun gama tax 1 kenan, sai mun je tax 2. Okay, suka ce mun tax 2, suka ce why network is important. Okay, why network is important. Why network is important, suka ce wato network security kenan ko ka duba nan wajen nan. Okay, suka ce mun networking is really important to understand cybersecurity from scanning and identifying who and what is on a network, to reviewing network logs, to monitor and track what users have been up to will required you have an understanding of how network work. Suka ce TryHackMe complete beginners learning part will walk you through the networking concepts and give you enough
knowledge to get started in your cybersecurity journey. Suka ce click view. Okay, yanzu bari mu je view site din nan. Mun gama tax 1 kenan. Bari mu je tax 2. Bari mu jira ya bude mana. Yawa kuka suka gashi nan sun bude mana suka ce how Target got hacked and had 110 million credit cards stolen. Suka ce in 2013, Target, in bracket, a retail company, was hacked with the attackers stealing credit cards from over 110 million customers. It all starts with an air conditioning unit. So yanzu bari mu je mu kalla see the hacks in action. Mun tafi tax 2 kenan. Okay, amma da kuke ganin gashi nan suka ce on the same network, all on the same network. Suka ce the attack occurred as Target air conditioning unit could be controlled remotely, suka ce to monitor stores temperature, but wire also connects to Target main store network. So kun ga suka ce gashi nan cikin wato kun ga face gashi nan ga attacker wanda ga nan dai yanzu kun ga attacker wanda aka ga mishi abun nan wata machine wato na hackers din kenan ya abun nan din air conditioning sannan kuma ya kan retail sannan ya zo kan attacker kun ga abun nan suka ce this mean an attacker could compromise the smart air conditioning unit, which has a built-in computer. Wato sun yi wato air conditioning ba wai da physical da ke ganin da muke amfani da shi muke shi iska wanda cikin computer kun san kowane computer yana da fanka a cikin shi to shi wannan attacker ya amfani ya samu abun nan din shi. So suka ce and access other machines within the store such as the checkout tills which were also compromised via the air account unit to steal customer credit and information. So bari mu scrolling kasa mu karanta wannan suka ce being on the same network as others machine as you are most likely at the moment being at home or work. Suka ce led to an attacker scanning the network finding usually private, machines with vulnerabilities and exploiting them. Let's say next yanzu bari mu next. Okay, bari mu dan yi sama suka ce a basic segmentation flow. This kuna abun nan badun da mun dole za tambaye mu dan sabuwa ni na manta bana haddace su abun kuna karanta muku ne ko. Suka ce the air conditioning units were not directly owned by Target. In fact, they were owned by another third-party company to help Target monitor the store's temperature. If the network had been properly segmented to keep Target network and the air conditioning unit machine separate, the attack will not have been so severe. Okay, 300 million, the amount it cost Target in data breach. Kurike na wajen dole za tambaya. $300 million, the amount it cost Target in data breach lawsuit. Scarily, Target was even using a $1.6 million malware detection tool, which was also being used by the CIA and Pentagon. But attackers managed to fool detection by penetrating to be legitimate computer. Okay, network traffic. Okay, bari mu je next. Okay, bari mu je sama. Okay, especially learning network is important. Knowing how computer talks to each other over a network and how data travels from 2 points will allow you to understand what happens when you start scanning a network, finding machine and finding weakness in application and system. To pull in this off, the attackers need to understand the networking basics. Having this knowledge is powerful, giving you the ability to know where machines sit in a network and even inspect network. Okay, on track me learning is fun and realistic. You will eventually learn the basics of networking, enumerate machine and network, hack real world simulate machine, learn to pivot through a network. Okay, having this knowledge is powerful, giving you the ability to know where machines sit in a network and even expect network traffic. Anything you do online has a footprint. Yes, even is ignitor mode to yanzu fa kenan internet fa babu sirri ko da kana cikin ignitor mode suka ce giving you the ability
okay, giving you the ability to know where machines sit in a network and even inspect network. Inspect network traffic. So anything you do online has a footprint. Yes, even in igniter mode. Kun fahimta ko? So yanzu bari mu je next. Okay, ta kare ma daga nan. So yanzu za su mana tambayoyi ne. Yanzu lokacin amsa tambaya mun ga wannan suka ce no need, no answer needed. So yanzu zan taɓa complete suka ce mun how much did data British cost target 300. Ni nake yin copy ma don saboda ka tana da kanka zai fi copy ba da wani abun da an rubuta shi bane in an hada special characters of so wasu abubuwan ka tana zai fi ma. So $300 million ne yanzu wani fara sa dollar sign yawwa sai in sa 300 million. Okay, saboda irin ga maybe ko format ne ba yawa suka ce. Okay, million zan rubuta shi ne full. Okay, ba wai ko in samu su short ba. Na fahimta. Okay, let's continue. So kamar da kuke gani mun samu suna so ne a samu su million din full, yanzu bari in sa million. Bari in kuna ganin bari mu taba height hint din na zamu kalla. Kun ga suka ce million din sa na sa wanda san ba da space sa million kun fahimta. So da na samu su m ne kawai wato short na million kenan, yanzu bari in samu su full. Okay, to yanzu bari in taba submit. Kun gani? Your answer is correct. Okay, mun gama tax 2. Let's get into tax 3. Learning roadmap. Okay, expensive penetrating testing. Okay, pre-secure inga nan wajen offensive pen testing. Okay, so nan wajen kuma sa pre-security nan kuma cyber defense. Okay, bari mu dan yi scrolling kasa. Okay, gashi nan suka ce mana above is a learning path roadmap. The pre-security gashi nan yana karanta kuma kuna abun nan. The pre-security gashi nan daga wajen nan da kuka above. Gashi the pre-security part will teach you the technical knowledge you need to get started in cybersecurity. Once you understand the basics, enroll in either the offensive testing, or in bracket ethical hacking system, or the cyber defense, investing attacks and dependent system. Okay, part. The skill you'll acquire from the learning part will prepare you for a career as an ethical hacker, penetration tester, or cyber security analysis. Okay, so bari mu yi scrolling kasa. So kalla ka ce read the above. So na karanta nan kenan sun ce no need in abun nan ko da abun da zaka duba shine kun gani gashi nan suka ce offensive ga wannan ga pre-security. Yanzu mu kara karanta nan saboda mu fahimci abun. Suka ce above is a learning path roadmap is pre-security will teach you the technical knowledge you need to start in cybersecurity. Once you understand the basics, enroll in either the offensive penetrating system wato shine wannan kenan ko ethical hacking system or the cyber defense. How sai ka ce investigating attacks and dependent systems part. Kun ga wannan shine cyber defense, wannan kuma shine offensive penetrating system da abun nan pen testing kenan. Okay, skill akwai gashi nan dai already ban so time din ya ban so ya ja mana time sosai, so yanzu zan taba complete ne. So kun ga cewa congratulations. So mun gama wannan tax din nan. Alhamdulillah, fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, saboda kada a manta ai subscribing, ai liking, ai share din wannan bidiyo. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku irin wannan practice ne da za ku kare kanku daga hackers da dai sauransu da ku bawa account ɗin ku tsaro da kuma yadda za ku fahimci yadda ake hacking. Saboda kada a manta ai subscribing, ai liking, ai share din ma kai na ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ga wanda suke shiga WhatsApp group din mu zan ajiye muku link a description din wannan bidiyon da kuma Telegram din ku je ku yi join din a Telegram channel din mu. Nagode, mu huta lafiya. Drop a like if you enjoyed, also subscribe my channel.